bari ba ku wani labari. Wani aboki na bani wani labari da jimawa. Wai wani samari ne ya tashi. Wato shi wannan samarin ya girma ya balaga. In aka mai magana gida, yanzu ka girma yi kai aure, ka san yadda ake muna. Yi kai aure. Wa shi wallahi shi bai son mace, ya zauna yanda yake. Shi bai da bukatan mace. Aka yi wai bai so. Rana guda ka san yanda uwayenmu suke, sai aka daura mai aure dole. Aka kawo mai mata cikin daki. Bawan Allah in dare yayi sai ya gudu ya te kwanta wani wuri ta kwanta wani wuri. Nan ta kira yariyan ta ce ke wan bai san komi ba, ina gudun mace, ke kika shigo dakin ga, ke kika sayan da daki da shi, shi za yi kokari ki sayan da daku yi. Nan ta kira shi ta mai shawara, wane mace an kawo ma cikin daki fa ba kwana zalla ake yi ba, dama in na faɗi muku ni ba sun mace, kun dame ni na yi rayuwa haka. Nan mata ce wawa ka girma, bar wannan abin da kake yi, na kai kiya. Sai aka kira yariya, aka lalabe ta aka ce mata ki sai da daki da shi, kike da daki cikin dare kare da shi. Naka da daddare malam yana kwana shi ta biyo shi yariyan, kada Allah ya ce inna kaidahunna azim, tai mai wayo. Naka malam sai an kali shi je wajen, sai ya samu kanshi yana sadawa da ita, wai maniyin zai fita sai fara maye. Shan mata ce menene? Wai daɗi. Mata ce kai wawa ba faɗi. Astaghfirullah. Wai ba shi ce bai so ba, yanzu ya ji daɗi. Wai maye. Mata ce menene? Wai daɗi. Mata ce ba fadi, shiru. Wai da safe da aka tashi shena haka iya gamma shena haka. Mata ce tafi can sha. Allah shirya da mu. Allah ya sa mu dace. Almuhim shi dan adam yanda Allah ya yi shi naturally, Allah ya sa mai wani sha'awa, kamar yadda Allah ya ce zuyyina lin-nasi hubbu sha'awat. Kuna fahimta na ko? Allah ya sa mu mutum sha'awa a jikinsa naturally ne. Dole in ka kai wannan marhala, mace ne ko namiji ne, kana bukatan